saduwa da ku a cikin wannan darasi na inda za mu bayyana muku yadda ake adana page da kuma yadda ake sanya shi a cikin website naka. Da farko dai kafin ka fara nuna pages a cikin website naka sai ka fara zuwa a nan ka yi creating ɗinsu. Sai ka fara zuwa a nan ka yi creating ɗinsu a nan wurin kenan, wurin pages. wani kamar yanzu nan ta ce there is no pages, there are no pages, babu page kenan, sai ka sa create, sai ka create din sabo. Misali akwai page wanda shi zai yi bayani akan wannan website din, misali game da mu, misali na kamar yadda muka nuna muku a cikin post, hanya ɗaya ce za ka yi amfani da compose ka rubuta abin da kake so ya kasance cikin wannan page naka. za kuma ka iya amfani da HTML ka sanya abin da kake so ya kasance cikin wannan page naka. Kamar yadda muka bayyana ga yadda ake posting, shi ma page yadda haka ake hada shi. za ka iya sanya duk wani abu da kake bukata ya fito cikin page naka a cikin nan wuraren. Misali idan za mu sa about game da misali na iya cewa wannan website an ne domin koyo da koyarwa. So bayan nan wurin za ka sanya publish. Bayan ka sa publish to ka yi creating website na kenan, za ya fito a nan wurin. Haka kuma idan za ka ƙara wani misali, kamar misali za ka sanya page na a tuntubar mu ko contact page. Misali za mu sanya contact wato contact page. So ha gani za mu ce mu sanya contact din mu ko bayanan da muke so wanda za a iya tuntubar mu a shi a tunan wayan wannan kenan. Misali kuma za mu iya ƙara wani page again wanda muke so a kila ko mu aje hotuna cikin shi ko wasu bidiyo da sauransu. Muna iya sanya misali mu sa pictures, sai nan wayar idan kana so ka sa picture din da kake sa za ka zo nan ne wurin nan kamar wanda za ka upload din shi, kamar da muka nuna muku a wurin yadda ake sanya hoto a wurin post, sai kai publishing. Bayan kai publishing misali muna so mu sanya page again wanda shi ma zai dauki mana bidiyo. So misali muna iya sanya videos sai mu yi publishing. So wani abu guda da za a kula da shi shine ba wai da kayi creating page mana anan zai hito maka a can cikin website naka. Da kayi creating nashi nan zai tsaya nan zai tsaya nan ne har sai ka je kayi amfani da gadgets na pages. Shi wannan gadgets na page za ka zo cikin layout ne, sai ka zo inda kake bukatar sanya shi. Misali mun san cewa ana sanya pages layin inda mutum zai iya shiga pages daga saman website ne, to yi amfani da cross column sai mu adin din gadget. Idan muka zo sai mu gano gadgets na pages, muka gado gadgets na pages gashi nan sai mu clicking plus sign. Idan muka clicking plus sign zai bamu inda za mu sanya shi. Akwai wani suna da muke so mu sa wannan gadget din muna iya kawai yin goge ba mu bukata. So a koda yaushe akwai pagin da ake creating by default a cikin koda yaushe da duk page da ka gani in ka lura da shi za ka ga akwai home ciki. To in ku lura nan pages din da muka yi creating ga su nan wayar, so ba za su fito ba har sai ka yi selecting ɗinsu. waɗanda kake so su hito za ka yi selecting ɗinsu ka selecting. So yanzu ne za ka iya hiddo da pages ɗinka. Kuma ko da ka yi creating sabon page, shi ma still za ka dawo a cikin wannan page gadget ne, shi ma ka sanya ka yi selecting ɗin shi sana ya appearing as inda yake bukata. So yanzu mu sa save. Idan muka sa save yanzu mu yi creating ɗin pages gadget namu. Sai mu zo daga nan wayar sai mu zo mu yi reloading shi wannan page mu gani. Za mu ga
ga su sun hito, page ɗinmu ga su sun hito kamar yadda muka buƙace su. Wannan kenan. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ƙara nutsawa a cikin shi harkar web design na blogger, inda za mu magana akan template. Da fatan za ku kasance da mu, sai an jima.